Allah ya albarka. Har an gama abincin kenan. Allah ya saka da alheri. Madalla. Madalla. Kai, Asin, duk wanda yake ke gani macen da take kyautata mijinta, billahi lazi ko tuntube ta sha ta mutu wallahi ita yar aljanna ce. To Allah ya miki albarka. Ni ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ai kina kokari. Baka bayar ba kuma sai kaga an zo maka shi. Godiya nake azumi. Azumi? Allah ya miki albarka azumi. Amin. Allah ji kan iyaye. Amin. Tsakani da Allah. Kai habu. Dan kuntun ubanka ban hana ka shigowa cikin gidan nan ba? Haba malam. Habu fa ɗanka ne fa. In ɗana ne sai ya je na ebo mun maganganu wannan togacin ya fita na daban na ɗazu daban, ni ba zan iya kawo mun togaciya ba, wannan ya fita wannan ya shiga. Haba hannunka ba zai rufe kayar ba. Tuntunin na silla ɗan iska in ya dame ka da ciwo da wari? Lahin lazi. Tuntunin zan nemi adda sille shi. Hannun banza hannun wafi. Allah ya shirya mana. Amin. Zan ci mutuncinka wallahi. Ni ba zan sai da akuya ba wallahi ta dawo tana ci min danga. Ba zai yi ba. Mutumin banza sha-sha-sha. Kai hana nan ka haɗa nan ka raba can wajen. Ni ba zan taɓa yadda da irin wannan shiririta naka ba. Wallahi tallahi ba zan ɗauka ba. Ka yi haƙuri malam. Kai kuma tashi ka je ka ɗauki abinci. Abinci daga kai? Abinci a ina? Dan kundin uban wallahi tallahi ba zai dau abincin nan ba. In tura in sayo ya zo ya ce zai ci mu? Lalataccen yaro irin wannan? Kauce ka bani waje ka fita ka bani waje. Mutumin banza sha kawai. To ni ba zan dauka ba. Shashashan banza shashashan wafi. Wai dan akan abincin da kike min ne har ina gaya yaron nan ke kike faɗa min bani da mutunci a wajensa, kina nuna masa bani da mutunci a wajensa ko? To in dan akan abincin ki ne to ki dauka yanki ba zan ci ba. Kai hakuri malam. Kai hakuri malam. Wallahi ba zan dauka ba. Ga da kai hakuri. Wallahi gwanda in rike salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi. Ba zan haƙura ba.